Muna da kwalabe na magani na turare kalangarwa bulle da kwankwala ta da kwalaba fiya-fiya. A to, ga hidai. Nawa ma ka ce? Uku. Wani Allah ni da alambo. Allah, ki nike heda. Domin kina cikin zuciyata. Da, hajiya illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kin da tambaya me ya faru me lafiya ko kuwa? Saboda rashin albarka dan ubanki waye kada ta miki takardar nan. Wallahi baba dan hauta ne, har da cewa zan yi uku Sallah. Zauna nan kika jarabu kika sa wa zuciyarki sai kin yi boko. Baba ke da yanzu ilimi a rayuwa ai shi ne in baka da ilimi kallon banza wofi ake maka. Kana ganin fanan baba zan fita fa wannan fa za ka suna cewa da don jiki da tarihi dan kira. Baba to A wurin jahilan? Ya kwatan mana yancin. Wani jahilan? Dahi abin da isa